Ina ga ma yarinyan nan girman kai ne da ita, ya kamata baba fa kai maganin ta fa. A dole fa in yi maganin ta. Ni na sani wallahi. Kai ka san dai ni waye ko? Allah na tuba, ai sai dai in ba wani labari. To yarinya ina mugun santa amma kawai. Ai ka ganta nan ma ga ta nan za ta wuce ma fa. Kuma fa kai ya kamata kai Allah wallahi kai da wuri fa. Kawai tara ta fa zan yi fa. Ya ke kan wani kallo kamar useless. Magana ce fa ta soyayya. Ba ki kula mana. Ki fita mana gangare irin normal. Kai kuma fa. Wai ni waye masoyin ki mana. Wai tambaye ka mana. Yaushe ma ka saki abin? Ina fidan ka ne ma? Fida? Talla malam ware. Ki saurayi kamar ni. Su sharu kan masu waye duk suna zuwa yana. Gidawo inda nake dan mazanta, mai sona mai kyan hali nagarta, baiwar Allah ke ce cikar muradi, wanda ke san ki na so shi dan zumuɗi, kimin na waziri karkice na yi kauɗi, akan ki kome na yi so ya ingiza ni, idan na zauna ni ke nake tunani, ko cikin bazara damuna da rani. Allah dama zaki tunani kamar yanda wai kai wani irin mutum ne wai kai? Kamar ya? Kana yaro da kai kankani. Don Allah magana ce fa ta soyayya fa. Ba maganan banza. Kai da ni zaki wa. Na haifu irin ka na aurar da shi. Ni zaki wa. Allah kauce min. Barauniya jawa, barauniya jawa. Barauniya. Barauniya. Gatanan. Ita ce. Kai ba sani ba ko barauniyar jaririya ce. Ba ka sabon da ta tuka kunna. Ita ce. Me a ce? Sace wa wannan fa kallon ba zan da nake mata. Ina kula tege. Sace wa. Ina kula tege. Ina kula tege nake. Me ka saka maka? Wai me ta sace ma ne ma? Ta sace maka. Kuma ba maka komai aka tare da ita ba. Me ta sace ma? Kunya nake ji. Me ta sace ma? Menene ka faɗa mana? Zuciyata ta sace. I love you, Wujiga. Kai, ai ko za mu jijjiga ka.